Da farko za mu so ki ba mu takaitaccen tarihinki cikin daƙiƙa 30. To jama'a assalamu alaikum, ni dai sunana Fati Muhammad kuma ni bafulatana ce. An haife ni a cikin jihar Kano a unguwar Tukunta da ke gidan zu. Iyayena kuma mahaifina dan Adama ne, mahaifiyata kuma yar Yobe, amma dukan su Fulani. Sannan na yi makaranta ta primary school na secondary school. Shikenan daga nan. Za ki iya tuna shekarar da kika shiga harkar fim kuma da wanne? To gaskiya akalla yanzu zan yi kamar shekara 22 a industry, kuma fim din da na fara yi shine fim din da babu, wanda Ibrahima ne suka shirya shi. Tun da farko me ya ja hankalinki ko ya baki sha'awar shiga sana'ar fim? To gaskiya ni dai ya bani sha'awa, musamman ma fim din da nake kallo na farko, ina kalli fim din Ki Yarda da Ni, sai kuma fim din Tsautsayin Takaba. Kusan abin sai ya ban sha'awa, sai na ce gaskiya ina so in yi, kuma alhamdulillahi na nemi izinin mahaifana saka bani dama ne, saboda abin da zaka rayuwa ka nemi nasara ga izini daga gurin magabatanka. To alhamdulillahi shi ne gaskiya takaitaccen yadda na fara fim. A wancan lokaci da kika yanke shawarar shiga sana'ar fim, me kika yi ko kuma in ce wa kika tunkara? To gaskiya lokacin gaskiya akwai wata kungiya Kainuwa a nan Badawa inda nake a gidan wan mutu, sai na ce ina so zan yi Awwal Muhammad Dangata, wanda fim din sa'ata wan fim din ina mata son fim din Awwal Muhammad. So shine lokacin sai na je haɗa da Tahir Muhammad Fage. So a tam din gaskiya shi na samu na farin wannan fim da na fara, kuma har aka je gurin mahaifina daidai da Allah da ya rubuta zan yi da ya aminta na fara yin shi. Wane fim ne ya fito da ke a duniya? Sangaya, don wasu ma sun ɗauka Sangaya na fara yi, gaskiya shine fim da ya fito da ni sosai duniya ta sani. Wane fim kika fi so a cikin fina-finan da kika yi? Shi ma dai baya wuce Sangaya, duk da dai gaskiya a raina da na fi son Murai ne, amma masoya abin da suka zaɓa sai na fi son shi shine Sangaya din. Ana tsakiyar yayin jaruma Fati Muhammad, sai kwatsam kawai aka ga kin yi aure, kuma kuka tafi can Ingila na tsawon wasu shekaru. Masoyanki za su so sanin yadda kika kasance a Ingila da kuma abubuwan da kika yi a can. To gaskiya lokacin da na zo na yi aure, ina cikin fim da Allah ya yanke min na yi aure. So a time na zo na yi tallan na wani fim na Society for Family Hate na HIV. So da na zo na je ni can, gaskiya abin da ya kai ni dama advertin ne da mijina, kuma gaskiya na dan ji daɗin zama, don gaskiya da na je lokacin na dan yi tallan na gama, sai suka ga ina da kwakwalwa da idea, aka ce me zai hana in shiga in joining acting school. So lokacin gaskiya ba wani turanci na iya ba, in fact ma ban dai ma iya shi ba. So na fara koya, kuma dai har ne kusan shekara 3 haka, sai kuma aure na mutu da shi. Still dai ina zaune a can na wurin shekara 6 sannan na dawo Najeriya. In fact ma ne na dawo hutu ne gaskiya, kuma da na dawo Allah ya mahaifina rasuwa, sai na zauna kuna ci gaba da kula da mahaifiyata, shine ban koma ba. Ganin cewa mijinki na farko ɗan fim ne, za mu iya cewa kun haɗu ne bayan kin zama jaruma? Gaskiya bayan na zama jaruma muka haɗu da shi, don ni ko da wasa ma ban taɓa tunanin ma zan iya auren shi, don ban ma san shi ba. Akwai wani fim da muke yi time ɗin, sunan fim ɗin na manta, Sakamako, yawa Sakamako. So a lokacin yadda irin ya fara nuna yana so na disco, abokin shi ne, so sai yake cewa kanwata wannan fina, sai na ce inda gaske yake fito, to ka san shi aure nufin Allah ne, to Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta shi ne mijina, kuma aka zo aka yi aure. Ina cikin jaruma, shi ma kuma yana yin jarumta fim. Ganin cewa tauraruwarki ta yi haske sosai a wancan lokaci, har ma yanzu kuma tana nan. To mutane sun yi mamakin yadda kika zaɓi yin aure a wancan lokacin, ganin cewa 'yan fim lokacin da tauraron suke haske ba a cika ganin sun yi aure a irin wannan lokacin ba. To ai gaskiya ba abin da ya dace da dukkan wata ya mace a rayuwa face gidan miji. Duk yanki, duk ilimin ki, duk gogewarki, ko kewace ce, to daraja ki ɗakin miji. Hakikanin gaskiya alhamdulillah, lokacin ina tsakiyar tashe na ga ba abin da ya dace da ni, kuma da auren ya zo na karɓe shi, kuma aka da ba mutane mamaki, jama'a suka tare ɗimbin masoya wanda ba zan iya misalta irinsu ba. Gaskiya ni dai abin da nake ganin shine ya dace da dukkan wata ya mace, yasa Allah ubangiji ya sa ni aure, da kuma Allah ya yanke shi sai gashi na fito ban zauna ba.
Ana yi wa yawancin mata 'yan fim kallon ba sa zaman aure. Shin hakan gaskiya ne? To Allah subhanahu wata'ala dai da halicci aure shi halicci saki, kuma halakin da Allah ma baya so shi ne mutuwa aure. To amma idan ya zo mana babu yanda za mu yi, kamar rai ne, in Allah ya zo, in Allah subhanahu wata'ala ya sa kwanan kai kari dole za ka tafi. Kuma ina so jama'a su sanin cewa shi mutuwar aure ya zama ruwan dare. Idan har gidanku ba a sako muku ba, to kai an saka, kai ka saka dole. To amma ba a ganin nasa, sai dai ka ji an ce 'yan fim ba sa zama aure. Kuma da yawan lokuta yawanci an yi mana auren sha'awa, mu kuma ba ma duba, sai mu bi wannan kuɗin abin duniya sai mu yi auren ƙarshe kuma sai a sake mu. Amma kuma ba za ka taɓa jin an ce ai ya cuce ta, sai ka ji an ce ai dama sun saba riƙon kuɗi ba za su yi zaman aure ba. Su ne mana mummunan fahimta, amma ya kamata su sani mu ma 'ya'ya ne haifan mu akai. Idan muka ya kamata su yi bana fatan akali, ba cewar ba za mu zauna ba ko kuma ba za mu riƙe ɗan wani ba. Waɗanne jarumai ne suka fi burge ki a halin yanzu? To babban magana, ni babu jarumar da ba ta burge ni. Gaskiya suna burge ni kwarai da gaske, daga mazan samu matan su daidai gwargwadon wanda naga ina kallon acting ɗinsu. Amma to gaskiya ni dai bayan dai na bar fim, a iya wanda ba mu yi harka da su ba, farko da na yi aure dan dawo ba, gaskiya ina farko da Sadiya gyale na fara supporting lokacin bana Najeriya, sai kuma Adam A Zango. Gaskiya sun burge ni sosai da lokacin da suka shigo fim bana Najeriya. So kuma gaskiya sai kuma 'yan banan su ma suna dan kokari ba laifi, suna burge ni sosai. Menene dangantakarki da jarumi Ali Nuhu? Menene gaskiyar cewa kun yi soyayya da shi? Ba mu taɓa soyayya da Ali Nuhu ba, sai dai soyayya ta jini tsakanin wa da kanwa, amma babu soyayya ta wani relation, ai soyayya ta I love you, babu wannan. Yayana ne, ni kuma kanwar shi ce. A rayuwa wani abu ne fi faranta miki rai idan an yi miki ko kuma idan ya same ki? Gaskiya abin da yake sa ni farin ciki, mutum ya min alkawari ya cika min, yana sa ni farin ciki matuƙa ainihin, ko kuma ai min kyautar da ban san da ita ba, yana sa ni farin ciki ba kaɗan ba. Me ke saurin ɓatawa Fati Muhammad rai, wanda idan aka yi miki shi ko kuma ya same ki kike shiga baƙin ciki? Munafurci a duniya, na tsani in wayi gari mutum ya min munafurci, musamman ga wanda na yadda da shi. Idan har na samu da na ji wannan abin yana bakanta min rai sosai ba kaɗan ba. Wane irin yanayi ne fi burge jaruma Fati Muhammad? Sanyi, zafi ko damuna? Gaskiya ina son yanayin damuna, musamman daga hadari da daddare ana ruwan sama. Duk da dai mu gauraye ne, amma dai akwai daɗin ana ruwan sama. To jaruma Fati Muhammad, shin yaya maganar aure? To kullum dai magana ce ba za mu daina faɗi ba, duk da dai wasu suna cewa ƙarya ne ba ma sanyi, sai komai Allah subhanahu wata'ala in ya yanki. Aure kullum ina addu'a, ya Allah subhanahu wata'ala ya kawo min nagari. Ni a rayuwata ban taɓa tunanin aure na da na sani mai iska, ban taɓa tunanin zan fito ba, amma kaddara ce. So ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya yanke mana, ya kawo min nagari. Kullum addu'a da nake masoya ku taya da shi. Shin aurenki da jarumi mai iska, shin kun samu karuwa ne a wancan lokaci? Gaskiya ban haihu ba, sai dai in ce na yi bari sau ɗaya, Allah bai kawo ba. Daga ƙarshe menene saƙonki ga ɗimbin masoyanki? To saƙona ga ɗimbin masoyana bai wuce kullum magana ɗaya ba ce, ku taya ni da addu'a. Allah ubangiji ya yanke min, ya bani miji na gari. Allah kuma ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Kuma ina jin daɗin yadda kuke bani ƙwarin gwiwar addu'o'i da shawarorin ku har kullum, duk inda masoyina ke zaka ji kullum garewa, Fati Allah ya sa ki kaza, Allah, to ina jin daɗi. Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode. Ni ma na gode.